yin mining akan Chrome kamar mutum ne ya gina gida, in ya tashi shiga gidan bai rufe kwano ba, bai yi zinc ba, bai yi komai ba, kawai sai ya rika shiga ya je ya rika kwana. So kaga baka da bambanci da wanda yake waje. Ko kuma mutum ya katanga ta karfe ai ta waya, kowa yana wucewa yana ganin iyalanka suna wucewa, so bai da bambanci da mutumin da yake mining sidira akan Chrome. Na kawo wannan misali ne saboda hankalin mu ya dawo jikinmu. Mafi akasari duk wanda yake zuwa ana kwashe mai sidira ana amfani da email ɗin shi ne, sannan ana amfani da Chrome. Da Chrome ake amfani, ana zuwa ana kwashe maka sidira ɗinka. So kai kokari ka je ka rika mining akan app ɗin, gwara ka rika login out kana login na wani account ɗin sai kai, saboda muna da account da yawa. Sannan yana da wata sanarwa mai matuƙar muhimmanci. Mun san da an rufe a buɗe account, so yanzu sun dawo suna buɗewa. To da an buɗe, da ka buɗe sai ka kokari kai KYC din shi. So insha Allah nan ma za ka dan samu abin da za ka ƙara tarawa. Allah ya datar da mu, Allah kuma ya mana jagoranci.